Da irin wannan ake zargin jarumin fina-finai wato Adam A Zango, kamar yadda ya hau wannan wakar da shi da wannan da kuke gani dai a takaice yake ba mu damu da mahassada ba mu damu da magulmata ba. To duk mutumin da dama zai ce bai damu da irin waɗannan abubuwan ba to shi ake ƙara sokowa. Kaga waɗanda suke haɗa rigingimu idan mutum ya hau irin wannan wakar ba mu damu da mahassada ba magulmata da sauransu, gashi dai waka ce an santa, amma yayin da Adam A Zango ya hauta sai ta zama abin cece kuce, sai a ta maimaita zance a kai, wanda kuma nishadi ne yakan sa jarumi ya zauna ya wani bidiyo ko ya wani nishadi ko da iyalansa ko da jaruman masana'antar Kannywood whatever dai a kowane yanayi. Dan kwanaki masoya sai da suka shiga tashin hankali akan hana Adam A Zango shigowa jihar Kano akan zai kalli wani fim, wanda anan ya nuna mutane cewa Adam A Zango yana tare da ɗumbin mutane. To magulmatan da mahassadan da wanda suke masa hasadan kaga ya haye kansu kenan, Allah ya bashi nasara akan duk wanda suke nuna cewa bai isa ba. Saboda haka Adam A Zango shugaban White House ya yi nasara. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryen namu. Sai kuma ku biyo mu akwai sanarwa ta musamman wacce Adam A Zango zai je wasan sallah garin kada mu faɗa mu ba ku sata amsa to garin Lagos. Za kuma mu gaya muku yadda wasan zai kaya da kuma yan invitation din wasan da zai sanar da bakinsa. Ku danna subscribe ku biyo mu.